Dina ya aka yi sakon nan har yanzu baka kawo mun ba shiru. Na jira mun gani ba. Wallahi ke ribar ta kwana biyu tafiyan da na yi nan ne ya hana ba samu na biyu. Amma yanzu tun da Allah sa na dawo insha Allah komai zai daidaita. Amma su amarya da kai Allah ku dan yi hakuri ba. Kun ga ranar da aka daura auren ku gashi naje a makare. Amma dai babu laifi tun da dai naje na samu dina. Kai amma dina gaskiya kun yi kokari ango kai kokari amarya dina malam an shirya komai ga kaji ga rago ga kujerun nan kun dauko su haya farare an shirya sai da fa na dau wayata na yi recording din komai malam abin yayi kyau kawai ni ta waje ɗaya in jawo shi ina wajen nan inda kuke dan zaune akan kujera to na dan daga wayata ku bin zan yi selfie da ku haka daras sai ta dauke na ji haushi kai ba daura wurin abu ma tukunna an daga sai mata maulidi wai da ma akwai irin wayannan mutane a unguwa wallahi kuwa ka ganshi makwacin mu ne ga muka akwai barkwanci manta da shi karka damu da shi haka yake